me ya kawo na fitar ka kamar yanzu a matsayin ka na ango? To ni ba lafiya ba. Amarya tana cikin ɗaki. Duk ta yi fushi. Lamari ya lalace. A cikin amarya ka gari waye ba abin da aka yi. Haba. Don saboda haka na yi ƙoƙari in je domin in samo abin da za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Shi yasa na shiga kasuwa na je na nemo ganyen shayin dawara. Cameroon. Ka gan shi? Cameroon CTA. Banda shi ga toilet tea. Ka gan shi? Banda shi ga dawara tea. Yawwa. Wannan idan ka wannan daure shi. Wannan yana ƙara lafiya da kuzari. Kuma ɗanɗanon shi daban yake da kowane ɗanɗanon kowane shayi. To yanzu kana nufin yanzu in sha wannan aka tafasa da ruwan dumi zai mun maganin farakar dangar da nake da ita. Ba ma kai ba har makocinka sai ya nemi wannan ganyen shayin. Kaga je ka. An gama malam an da gode. Malam ango kenan. Muna godiya da gyaran aure da kai mana. Da ganyen shayin Kamaru. To shi wannan Kamaru tea din. Ni dai na ji daɗin shi. Kuma ya kamata a ce ko wasu ma'aurata suna amfani da shi. Kai ba ma ma'aurata ba har 'yan kasuwa. Kai har masu dako. Don ni dai ba zan ce komai ba. Wato shi wannan ganyen shayin ciwon hawan jini, diabetes idan suka sha za su samu sauki da yardar Allah. Wannan kenan irin naki. Ni na fi son wannan. A'a daure ki karbo. Daure ki karbo wannan duk ɗaya ne. To wannan fa. Wannan kuma ba daurewa ba. Daura shayi kenan. Ina mai ba. A ni na fi son wannan.